Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine bidiyo namu na 25 a cikin wannan series da muke yi mai suna KOYI EXCEL. Kamar wanda na faɗa insha Allah zai bidiyo guda 50 tun daga farko EXCEL zuwa gwargwado abinda ya kamata a ce mutun ya sani a ciki. A bidiyo namu yau insha Allah zamu yi magana kan abinda ake ce ma large function a cikin EXCEL. A large function abinda yake yi yana fitar muna da number mafi girma a cikin jerin nambobin da muke da su a data din mu tare da nuna muna wannan number ta nawa take a ciki. Abinda nake nufi shine bambanci yana da bambanci da maximum. Tabbas maximum tana yi ta muna da large number, amma shine kawai abinda maximum take muna. Amma large function abinda zai yi ta muna, yana yi ta muna da number mafi girma, wadda ta daya mafi girma, yana iya ta muna da number ta tara mafi girma, yana iya ta muna da wadda an number ta 12 mafi girma. Misali muna da 1 to 10, so 10 ita ce number ta daya mafi girma. Idan muka ce muna neman number ta 5 mafi girma, zai iya ce muna 5. So shine abunda large function yake muna. Shi yasa large function yana dauka argument guda biyu. Idan muka sa function muka ce equals to large open bracket, na harko yana dauka area, that is where our series numbers in suke gaba ɗaya, shine area namu. Sai ka sanya comma. K din mu ko yaushe shine position na large value inda muke so mu samu. Idan na sa 1 na rufe bracket, zai ba mu largest number kina a cikin cell mu. Idan na sa 3 zai ba mu third largest a ciki. In na sa 4 zai ba mu fourth largest. In na sa 2 zai ba mu second largest. Idan na sa 5 zai ba mu fifth largest number. So shine abun da wannan function in yake na large. So yana da bambanci da maximum, shi yana da amfani sosai. Kamar wanda na faɗi salary ne, yanzu muna so mu san wani salary a third salary, third largest a cikin wannan jerin nambobi. So kawai sai in sa 3 sai rupi sai in sa enter, so zai ba mu 49,000. Daga 49,113 shine third largest salary a cikin jerin waɗannan. Idan muna so mu samu second largest, sai mu sa 2 wurin KM mu ta zama 2, mu sa enter zai ba mu 63. Idan muna so first largest salary, sai mu sa 1 zai ba mu 99,711. So wannan shine amfanin large function a cikin Excel. Daga ku ci gaba da trying nashi, ku yi practicing na wannan, za ku gane. Kuma yana da bambanci sosai, kamar na faɗa, yana da bambanci sosai tsakanin shi da maximum formula da muka yi a baya. Fatar Allah ka samu dace, Allah ka amfani mu da abun da muka koya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.